kamar yadda muka faɗa, idan muna so a P2P a Binance za mu taɓa nan wallet, to sai mu zo mu taɓa spot wallet gashi nan. Kamar muna dala mu idan suna nan already gashi nan za mu taɓa sai mu yi transfer ɗinta, za mu taɓa nan gurin transfer gashi nan. To a nan sai mu yi searching USDT gashi nan a sama sai mu taɓa. To idan muna so mu kwashe duka sai mu danna maximum ko kuma mu rubuta abin da muke so mu rubuta a amount ɗin da muke so mu ɗiba a ciki. Gashi nan kun ga na danna maximum, dama duka dala 5 ce ta rage, to sai in goge in rubuta abin da nake so in ɗiba. Bari in ɗibi misali 5 ɗin kawai. Gashi nan zan rubuta 5, ga balance ɗin nan, dama balance ɗin na gashi nan dala 5.3 ne, sai in sa 5 ɗin kawai. To sai in danna transfer, confirm transfer. To kuɗin sun fita daga spot wallet ɗina yanzu, sun dawo funding wallet, sun fita daga spot ɗin nan sun dawo nan funding wallet gashi nan. Ana ake P2P, ana ake siye da siyarwa. To za ka ga ta nan dala 5 ɗin ta shigo nan, sai ka taɓa P2P. To gashi nan ga buy nan ga sell. Yawa, idan buy za ka sai ka shiga nan, in sell za ka sai ka tafi sell. To haka sell zan yi, sai in tafi sell. To sai in zaɓi wanda yake daidai da ni, sai in duba a cikin nan, ga wani nan zai sai ta 1000, zai sai ta 1000 zuwa ta 1700. To sai in taɓa shi. Kun ga wannan ya daidai da ni kenan, sai in taɓa shi kawai, tun dama ta yar kaɗan ce. Da na zo sai in danna, idan duka zan sayar sai in danna all ɗin nan, sai in danna all a nan ma gashi nan. To shi abin da zai iya siya a cikin dala 5 ɗin zai sai dala 3 ne kawai, inda shi ne iya abin da zai iya siya shi wannan mutumin. Nan sai in taɓa nan in sa payment method. Idan baka taɓa sa ba za ka ga naka babu account, to sai ka je ka yi adding. To ga na guda biyu ina so already, amma in baka da shi ka za ka kawai iya add bank transfer ne. Nan ina da wa'annan guda biyu, ga Kuda Bank ga Zenith Bank. To sai ka zo ka taɓa nan gurin add bank transfer, sai ka yi adding naka. Ya ka taɓa add gashi nan. To a nan gurin za ka ga sunanka ya fito, dole bankin ka sa da sunanka, sai ka sa kawai account number, sai ka sa sunan banki, sai ka sa address ɗin inda ka buɗe, ko jiha ko branch ɗinka dai inda yake, kawai sai ka yi confirm. Shikenan za a tura maka da OTP ta layinka, sai ya zama ya hau.